Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a wannan channel tamu mai albarka. Wannan tasha tamu tana yi ma kowa da kowa fatan alkhairi tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu tasha ce da ta ɗauki nauyin kawo mana ingantattun haɗin magunguna a ɓangaren rayuwar aure wato jima'i. Sannan wannan tasha tamu ba ta tsaya iya nan ba, tana kawo mana shawarwari ingantattu domin wayar da kan ma'aurata. To kamar kullum dai wannan tasha tamu mai albarka yau ma tana ɗauke da ingantaccen haɗi a kan matsalar da ta shafi 'yan uwa maza a ɓangare na rayuwar aure wato jima'i. Yau wannan tasha tamu mai albarka tana ɗauke ne da magani a kan matsaloli guda uku a ɓangare na maza. Matsala ta farko shi ne rashin girman gaban ɗa namiji. Matsala ta biyu shi ne saurin inzali wato saurin kawo mani a lokacin da kake saduwar aure da matarka, ko kuma wataƙila daga fara romancing ma wato wasa da ita kenan, kuna ɗan shafe-shafen juna domin tarawa juna sha'awa, sai ka ga wani shi har sperm ɗin shi ya kawo, maninsa ya fita, sha'awa ta tafi kenan. Sai matsala ta uku shi ne ƙarfin azzakari. Waɗannan abubuwa guda uku abubuwa ne da suke taka muhimmiyar rawa wajen lalata mu'amalar aure wato jima'i. Tabbas rashin girman gaba, saurin inzali da kuma rashin ƙarfin gaba manya-manyan matsaloli ne da suke nakasa rayuwar aure. Kuma abin da nake so in ƙara tunatar da mu shi ne, maganar gaskiya jima'i abu ne da yake da matuƙar muhimmanci a rayuwar aure, saboda kusan zan ce yana riƙe da kashi 40 ko 50 ma, kai 60 ma a ɓangaren rayuwar aure. Saboda duk rayuwar auren da aka ce yau babu jima'i tsakanin mata da miji, ko kuma babu wani gamsasshen jima'i tsakanin mata da miji, to dole za ka samu akwai wani tasgaro a kan wannan rayuwar auren. Kai ƙarshe ma idan aka je aka dawo, muddin wannan jima'in baya samuwa yanda ya kamata, ita matar ba ta gamsuwa, maganar gaskiya auren zai iya mutuwa. To saboda haka ga a shawarce ɗan uwa, duk wata matsala da za ta iya haifar maka damuwa a ɓangaren jima'i ya kamata a samu a magance ta. To insha Allahu wannan haɗi in Allah ya yarda zai kawar mana da wannan matsaloli. Duk wanda ya saurari wannan bidiyo ya tsaya ya kalla ya saurara kuma ya aiki da shi yanda ya kamata, insha Allahu matsalarsa ta zo ƙarshe kenan. To 'yan uwa kar na cika ku da surutu, yanzu za mu shiga kai tsaye bayani kan larurar saurin inzali da rashin ƙarfin gaban ɗa namiji da kuma rashin girman gabansa. Yadda za ka magance matsalar inzali da wuri shi ne ta hanyar amfani da maganin gargajiya na asali wanda babu ƙwaya a cikinsa, domin samun ingantaccen kuzari na har abada. Wannan hanya za ta magance maka matsalar raunin gaba, saurin inzali, dattin mara. Abubuwan da za a nema abubuwa ne masu sauƙi kuma sanannu, kowa ya san su, ba tare da ka sha wahalar neman magani ba. Ko da yaro ne mai ɗan girma da ya kai shekara 15, 16, za ka iya tura shi ya nemo maka waɗannan magunguna ba tare da shi ma ya wahala ba, kuma abubuwa ne masu sauƙi ga sauƙin haɗawa. Abubuwan da za a nema domin magance wannan illa
shine guda uku. Abu na farko akwai citta mai kogo, abu na biyu shine namijin goro, abu na uku kuma shine zuma. Akwai zuma. Yadda za a haɗa shine idan aka samo namijin goron sai a busar da shi, sannan a samu 'ya'yan citta mai kogo a haɗa a dake sosai su yi laushi. Idan ka daka ya laushi sosai sai ka ɗauko wannan garin citta mai kogo da namijin goron, za ka iya zubawa a cikin zuma ka gauraya, ka riƙa shan cokali ɗaya sau 2 a rana. Za kuma ka iya sha a cikin nono ko madara ta ruwa rabin cokali sau 2 a rana tsawon sati 2. Amma kafin ka fara ganin aikinsa sai ka yi kamar tsawon kwana 3 kana sha, domin yana bin jiki ne. 'Yan uwa da abokan arziki, insha Allahu wannan muhimmin haɗi ne, kar a yi wasa da shi a ɓangaren maza, ƙarfin azzakari, ƙarancin azzakari da kuma saurin inzali. Wannan haɗin a riƙe shi da kyau, ko da a ce kana da lafiya ta wannan ɓangaren kana ɗan shansa duk bayan wani lokaci saboda tsaro. Sannan duk wanda Allah ya haɗa shi da wannan bidiyo namu ya yi iya ƙoƙarinsa ya tsaya a nutsu ya saurara kuma ya yi mana sharing saboda 'yan uwa su amfana. Nan shine ƙarshen wannan darasi namu. Ina mana fatan alkhairi. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.